Barka da zuwa. Ka tabbata kana tsawa kana kallon wannan bidiyo da muke sawa kafin a fara fim. Mu je zuwa ga bidiyon mu. Ana wata ga wata a wurin jarumi Haidar da Ummi a cikin shirin labari na. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha mai albarka. Har ka manta idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, da wuri ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai da zarar mun dora. Kuma kar ku manta ku danna mana alamar like a jikin wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha mai albarka. To ya za ku ji bayan rasa gimbiyar wannan shiri Sumayya. Yau kuma za a yi auren Ummi da Haidar, wacce yake matukar so a yanzu. To ya kenan idan hakan ta faru? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section yanzu. Sannan kuma ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda za ta kaya duk a cikin wannan shirin da dogon zango na labari na. Kun ji yadda Lukman ke shirin yin bawan bakanin bayan ya rasa gimbiyar wannan shiri Sumayya, wadda aka yi mata baiko da saurayinta Presdo a yanzu. Yanzu kuma abokansa suka ba shi shawara da cewa duk duniya ba wacce zace da shi irin yar uwarsa wacce aka yi musu a yi musu baiko a da ya ki yarda. Hakan ne ma yasa ya je ya sami Hajiya Babba domin neman soyayyar Ummi a yanzu. Sai dai kash, amma ya makaro, domin kuwa tana da saurayinta wanda suke yin soyayya a yanzu, wato Haidar. Domin kuwa magana ta yi ƙarfi har ana maganar yin baiko. Wannan al'amari ya haɗu gunzumul kuma ana ta ɓangaren Hajiya Babba ta yanke shawarar a ba Haidar haƙuri, amma bata faɗa wa Lukman ba saboda kar ya rena Ummi. Sai dai faɗa mata da tai cewa ita yanzu ba abin da za ta iya sai dan yana neman soyayyar Ummi ya je ya same ta. Ita duk wanda Ummi ta kawo shi za ta aura mata. Bai san da cewa Hajiya Babba ta gaya wa uyayen Ummi su ba wa Haidar haƙuri. Ta riƙa shi idan aka yaka ya kenan za ku ji shi kuma Lukman ya auri Ummi aka ba Haidar haƙuri. Sai dai kuma Ummi ba za ta amincewa da Lukman lokaci ɗaya ba, da kasancewar tewa Haidar alƙawarin aure kamar miya ce, kamar yadda muka gani a cikin shirin labari na. Ko ta yaya za ta yadda ta bai Haidar haƙuri duba da cewar ta yi masa alƙawarin aure. Wannan abu shine yake faruwa a cikin wannan shiri na labari na. To masu kallo da sauraro, ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Wa kuke ganin Ummi ta aura, Lukman ko Haidar? Sai mun ji daga gare ku. Mun gode. Sosai, amma insha Allah nan da nan wani lokaci insha Allah zai sauka insha Allah. Allah ya sa. Amma abin da nake so ya samu hutu sosai, kuma bacci shine maganinsa. Kin ji ko? Za a kiyaye insha Allah. Alluran da na rubuta mishi shi za a mishi dan jininsa ya sauka, kuma idan da wata matsala sai a sanar da ni. Okay, sir. Hajiya, ki kwantar da hankalinki inda na gaya miki. Abin da nake so kawai ya samu hutu, ya samu bacci, kuma especially musamman inda ya tashi, kar ku gaya mishi wani abu da zai tashi mishi da hankalinsa. Mu Allah ya da zan kiyaye dakta. Da inda da wata matsala ina nan sai a nan magana. To shikenan dakta, mun gode. Sannan Alhaji. Ka koma ka kwanta. Likitocin sun ce don Allah ka koma ka kwanta. Daktan ya ce ba kar ka tashi, kakka motsa jiki. Raya, me yasa aka sa fastar can a can gurin? Wani, baka gane ta bane? Mu ci fa.
Na gane momi ce. Tun daga hotonta nan ya fito raɗau. Amma a matsayina na ɗan haske fati kuma makusanci a gwamna, bai kamata a zo a samu wata fasta a cikin gidana. To yanzu dai me kake so ka ce? A yi haƙuri a cire ta. Domin yanzu idan tsautsayi ya sa 'yan jam'iyyarmu suka zo kuma suka samu wannan fastar a gidana, za su zarge ni a matsayin mai musu yankan baya. To ni kawai saboda wasu mutane sai a hana ni saka hoton momi a gidan nan? Ni dai dan Allah a bar min hotuna. Kuma in aka fara zaɓa ai momin ce za ta ci. Ki fahimce ni. Ba fa na ce ba na son momi ba ne ko ba na son hotonta a gidana. Ina faɗar cewa wannan hoto ne na siyasa. A cire shi don ya kawo maslaha a jam'iyyata. Idan ma ba za ki iya cirewa ba, idan mun gama breakfast ɗin nan zan cire shi da kaina. Cire ta baka ce. A yi haƙuri a cire ta. Ni dai gaskiya ba zan iya zama ina tsaye ina gani ana cire hoton momi a gidan nan ba. Rayya! Rayyanatu! Rayya! Kai. Da fatan samun kusurin ciki salama. Insha Allah. Right honorable barka da zuwa. Your Excellency. An zo lafiya. Alhamdulillah. Gaskiya mun ga tun muna son mun ga ko ina ya dau harami. To masha Allah. Kuma da muka sa ko muna tafiya malam ko ina da ya shar. To alhamdulillah. Ayyuka sun yi. To abin da ya kamata kenan an zaɓi shugabanni su dinga wa jama'a aikin da ya kamata. To bismillah. Masha Allah. Da bata kai ta kawo ba sai ki dauki bishi. To ba kai bane akan wancan malam Adamun kace sai dai a cire hoton momi a gidan nan. Ki fahimce ni dan haske fati ne kuma gidana ne. Malam Adamu kuma duk wanda yake haske fati magoyin bayan malam Adamu ne. Ni wallahi ba yar haske fati bane, kuma Allah ya kiyaye na zaɓi mutumin da ya kulla dadi. To yanzu ya kike so a yi? Kawai ni abin da na yi jam'iyyar momi ita nake so, kuma ta yi min alkawari idan ta samu kujerar gwamna za ta bani mukami. Ya ce ashe da mai jiran babban mukami nake tare. To kin garayya sai ki dagi ki yi karatu ki koyi turanci dan babban mukami ai sai da magana da turanci. To aini a gidan nan ne kawai nake Hausa, ina fita cikin unguwa da turanci nake magana. Kai rayya. Bawa, ka kwantar da hankalinka, ka daina ɓata ranka da yawa.
wannan ba abun ɓacin rai ba ne. Ka yi takarar gwamna, ka faɗi zaɓe, ka kuma haƙura, ya wuce. To wannan ma sai ka haƙura ya wuce. A baya, kai ne number one citizen a jihan Alfawa. Duk an su matsayi na naɗa kwamashinoni da manyan mukamai sai ka amince aka naɗa su. Duk wata neman alfarma sai da amincewanka. Amma a ƙaramin lokaci, duk wa'annan abubuwa ka rasa su kuma kai haƙuri. Ballantana wannan ɗan ƙaramin abu ya tayar maka da hankali. Hababawa. Ai, abin ne da takaici. Ka duba fa, duk abin da muka tara lokacin muna mulki shekara 4, yanzu in banda wannan biliyan 7 ba dama mu taɓa shi. Duk sun sa mana ido. Wannan shine kuɗin da muka ajiye da za mu iya taɓawa. To yanzu ya zauna a kai. Ga takarar da Fulani za ta tsaya. Ya za a yi yanzu in ɗauki nauyin takarar tata? Ya za a yi? Gaskiya ba za ta yi wa. Ya dawo min da kuɗi na, in ba haka ba zan sa a kashe shi. Hababawa. Ka bar komai a hannuna. In dai maganan takara na Hajiya Rabi, ni na ɗauki nauyin ko nawa za a kashe don Hajiya Rabi ta ci zaɓe. Ni zan kashe wa'annan kuɗi, babu damuwa. Kuma game da kuɗaɗenka da ke hannun Audu Makama, ni zan sa ya dawo maka da su. Ranka ya daɗe, ta yaya za ka samu ka an so wa'annan kuɗin? Mutumin da muka kira shi har asibitin nan gani ga Alhaji ya ƙare mana kallo a kan wannan kujera, a wannan kujeran yake zaune, amma ya buɗe baki ya ce mana babu kuɗi sun ƙare. Hajiya Rabi, ni ɗin nan daidai nake da kowane irin ja'iri a jihan Alfawa, a ƙasa ma baki ɗaya. Ina iya sa kafan wando ɗaya da koma wane ne, kowaye. Ina so in maki tambaya. Yau ina barista Kamaluddin? Allah ya masa rasuwa. To ni ne maganin shi. Ranka daɗe, dama kai ne ka kashe shi. Fulani, da Allah je ki waje ki jira mu don mu samu mu dan tattauna. Your Excellency. Wannan magana ba na mace ba ne. Shi ya sa ka dibi yadda muke da Yakubu Liman, amma na ce ya jira na a waje. Wato kai ne kai mana maganin wannan lauya, ja'irin lauya mai kunnen kashi. Kai. Nauyi ne babba ake so a ɗora maka. Amma duk da haka, muna roƙonka da ka daure kai haƙuri ka karɓi wannan tayin. As Imam has said, we need men of integrity that will take over from Mr. President. Ba ma so mara kilike su hawa na milki. To, an ka daɗe, kaga mu muna tare da kai. Daga sama muke. Uban ƙasa ne ya turo mu. Kuma ma daga ɓangaren da nake gaskiya kamar su ɗin mu dai mun yi na'am da wannan abu.
kuma ya yi la'akari da abubuwa ne da yawa wanda manazarta dama sun ce babbar matsalar kasashe masu tasowa wadda ta hada kasarmu shine rashin ɗorewar manufofi da wasu ayyuka da aka taho don haka ina ganin tun da mu ne madubi na jama'a na ganin a daure a amshi abin nan a yi biyayya kamar yadda dama can ka saba yin biyayya. To gaskiya na gode kuma na ji daɗi da wannan ziyara da kuka zo a madadin mai girma shugaban ƙasa. Kuma duba da irin matsayi da daraja da kima da kuke da ita a idanun al'umma gaskiya ba zan watsa muku ƙasa a ida ba insha Allah. Abinda zan ce shine zan amshi wannan abu da aka yi min ta yi kuma na fata na amsa kada in ba ku kunya, ma'ana abinda ake zato a samu daga gare ni insha Allahu a hukumance zan amshe shi kuma zan sanar da ku da zaran mun tashi daga wannan zama, kuma ina roƙon Allah ya sa kada in ba ku kunya, Allah ya sa in fitar da ku kunya wannan nauyi da aka ɗora mu. Masha Allah. God bless you, Your Excellency. Amin. Ranka daɗe. Dama magana nake son ɗan in ba damuwa. In dai maganan ba mai tsawo ba ce kuma ba ta sirri ba ne kina iya yi. A'a zan iya yi a nan. Kina iya yi. Yanzu na Alhaji yake gaya min cewa kun yi magana da shi ka ce za ka ɗauki nauyin takara na gaba ɗaya. Bawa kenan. Yanzu har ya yi miki bayanin zan ɗauki nauyin takaranki tun daga miliyan 1 har zuwa miliyan 100 in bukatan haka ya taso. Har ya gaya miki? To amma ranka daɗe kowane kasuwanci akwai ribar da ake bukata a cikinsa. Shi kuma wannan kasuwancin baka ce komai a kai ba. Kin san me Kairiya? No, sai kin faɗa. Ni fa an ba da rashin lafiyar dadi ba. Da US kawai zan wuce in huta don na fara gajiya da zaman kasar nan. Na ma manta ban tambaye ki ba. Ya jikin dad din na yake? To, tun da aka da shi Baita Specialist Hospital, ban je na duba shi ba. Dad ɗina ya je ya duba shi, amma da ya dawo he was looking very worried. Bai mai wa kowa magana ba ya shiga ɗakin shi. Gaskiya. Maybe ya ga yanayin jikin shi ne. Don mummy ta gaya min dadi yana shan wahala. Kin san me Salma? Ina ganin kafin in tafi gida zan je in duba shi. A wani site yake? Yana VIP. Amma kafin ki je bari in kira mummy in ji ko za a iya barin ki je ki duba shi. Okay, fine. Your Excellency kar ki samu damuwa. Yau ɗin nan an jima za mu zama na musamman duka zan bijiro bukatuna wanda duk nake bukata a yi min kake damu Your Excellency a dai ci zaɓen. Yawwa. Hello, mommy. Dama Kairiya ne ta zo gida gurina shine ta ce tana son ta je ta duba dadi. Kin ga Salma, kar ma ta sake ta zo. Amma mommy ina ga ke kanki da kike jinin sama likitoci sun ce kar wanda ya zo ya dame shi shine zaki ce wani wata bare ta zo ta duba shi to kar ta zo. Shikenan. Ni dai na faɗa miki kar ma dai kawai ta zo. Kairiya. Na'am. Ina ga babu damar zuwa ganin dadi. Because ba a barin visitors su gan shi. I think maybe some other time. No problem. Allah ya ba shi lafiya. Amin.
nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na haske maganin duhu. Sai dai a ƙoƙarin da muke na kammala shirin muka karɓi saƙo daga fadar gwamnatin jiha. Inda wakilinmu yake tare da mu wato Sada Bayero daga gidan gwamnatin. Malam Sada, a gurguje wani hali ake ciki a nan gidan gwamnatin? Kana ji na sahabi? To halin da ake ciki yanzu mai girma gwamna Malam Adamu bayan kammala wata ganawar sirri da wakilan mai girma shugaban ƙasa. A ƙarshe dai ya bayar da sanarwar cewa ya amince da buƙatar tsayawa jam'iyyar haske takarar kujerar shugaban ƙasa. Har ma kuma ya fara shirin tafiya birnin tarayya domin shirin siyan fom ɗin takara. Ruwa ya ƙare ma ɗan kada. Wannan takara ta Malam Adamu da jam'iyyarsa haske fati sun zo ƙarshe. Tabbas. Don babu yadda za a yi ya iya karawa da ɗan takararmu na jam'iyyar guguwa fati wato Evans Leti. Wannan gaskiya ne rankai da ne. Kaga bari in gaya maka wani abu da baka sani ba. Tun daga jamhuriya ta biyu har ya zuwa yau ɗan takararmu ya yi na kansila ya ci, ya yi na jiha ya ci, ya yi na tarayya ya ci, ya zo ya ɗan takarar gwamna a jihansu ya ci, gashi ya yi na sanata. Ina da yaƙinin takarar shugaban ƙasa ɗinnan da ya rage tabbas shi zai lashe. Ya kayar da wannan ɗan tsako Malam Adamu. Wannan gaskiya ne. Kaga cikin ruwan sanyi za mu ci zaɓenmu. Rikicin wa zai gaji kujerar sama kadai ya isa rugurugu da jam'iyyar nan a jihar nan balantana ƙasa baki daya. Gaskiya ne. Kuma za mu ci gaba da zazzaga mu wannan rikici ruwan fetur. Wannan gaskiya ne mai gida. Wato honorable matakin da mai girma gwamna ya ɗauka ya mutukar faranta min rai. Ko? Amma matsalar ɗaya ce yadda mai girma gwamna zai goyi bayana don samun nasarar takarata. Honorable ina ganin ta hanyar deputy gwamna ce kadai za ta iya share maka hanya gurin mai girma gwamna. To ta yaya? Ta hanyar ta shigar da bukatarka zuwa ga mai girma gwamna. Ka san fa yana matuƙar ganin girmanta. Ba ka ganin ita ma tana da bukatar kujerar? Amma ina ganin me zai hana mu tare numfashinta da wani abu mai mahimmanci wanda haka zai iya kashe mata gwiwa ko da tana da bukata ya zama ta sarayar da bukatarta. Honorable ka zo da tunani mai kyau. Shi dai ka fahimce ni. Your Excellency. Information. Your Excellency. Ina shirin shiga office kuma sai daga kin fito. Ya information. Zan bar office yau da sauri saboda baddan yata Kristi yau lokaci ma ya kure. Congratulations Your Excellency. Tunda kina da wani abu muhimmi a gaba, to insha Allah gobe na dawo. To ba komai. Thank you for your understanding. Na gode. Congratulations Your Excellency. Thank you then. Ba abin da nake son kallo kamar furanni. Shi yasa nake jin daɗin zama da Mr. Schmidt. Shi ne fara kai ni Switzerland, ya kai ni babbar gonar shi ta furanni. Kin tuna da shi ko? Wannan wanda yake auren 'yar Afirka ɗin nan wannan bakan. Shi Mr. Schmidt. Yawa. Ah? Ranka ya daɗe barka da zuwa. Yawwa. San da zuwa. Sannan ku dai. Sannan ku dai. Sannan ku dai. Na zaunar da kukuna ta jira. A'a ba damuwa. Kamar dai yanda aka rabu
waɗannan su ne jerin bukatuna kafin a kafa gwamnati. Ai ka san dama ita siyasa abin da ta gada kenan, musamman yanzu da muka samu maja mai ƙarfi, gwamna mai jiran gado. Ga jerin bukatun nawa. Na farko, 2/3 na kwamishinoni da Her Excellency za ta nada za su fito daga wajena. Mafi yawan kujerun 'yan majalisa na jiha za su fito daga wajena, ciki har da na ɗana Tajuddin wanda nake so ya yi takara. Dama Tajuddin ba majalisar tarayya zai tsaya takara ba? Da zai tsaya a majalisar tarayya, amma yanzu na canza tunani, zai yi takarar majalisar jiha ne saboda ya koyi aiki a wajen ita Her Excellency. Bayan ta gama shekarun nata 8, shi nake so ya gaji kujerar nata. To amma ranka daɗe deputy governor fa daga wajen ku yake, kuma a ce kwamishinoni ma. Ai hajiya ban ma gama ba. Abu na ƙarshe, in kun amince, ina son a haɗa aure tsakanin Tajuddin ɗana da ita 'yarku Salma. Idan kun amince, ga memorandum of understanding MOU kenan, wanda ni na riga na sa hannu, ku kuma za ku sa hannu a matsayin an aminta. To yanzu na fito, sai na biyo da kaina na ga kamfanin sai mu tattauna matsalar, sai na gani da idona. To sai na ƙara so. Rayanatu, kin sa an saya miki mota, kin kuma batta rana tana ta dukanta, har yanzu kin kasa mai da kai ki koya. Ban gaya ma yawalan ya zo ya koya min bane, shi yasa. Dole sai yawalan ne zai koya miki mota? Ina amfanin muddafa driver, ba shi ya koya wa Yasmin ba? Ni gaskiya ba na son muddafa ya koya min, a yanda yake tuƙin nan lakai shine sai ce zai koya min. To shikenan, ki ga yawalan ya zo ya fara koya miki. Dama mami ta ce tana son gani na, to idan na je sai in sanarwa yawalan. To yayi kyau, zan wuce. To a dawo lafiya. Have a seat. Your Excellency, barka da aiki. Barka. Information ne turo ne da sako ya ce a bawa Kristi. Ya ce a bawa Kristi na gift din birthday nata ne, kuma ya ce yana taya ta murna. Mun gode. Zan iya tafiya? Sai an jima. Sai an jima. Rayya? Na'am. Kin zo kuma gashi sauri nake zan fita. Zan je asibiti in duba Alhaji.
To momi na ce ko ni ma in bi ki maje ne tunda aka kwanta da dadi har yanzu ban je ba. A'a. Har yanzu likitoci ba su bar 'yan dubiya su fara zuwa ba. Sai dai ki bari wani lokacin. To shikenan idan kin je ku gaida min shi. To zai je insha Allah. Yawwa. Yawwa ya maganan matan da na sa ku ki tattara min su. Shin kin tara su kun zauna da su din? Na tara su mun zauna a gidana mun yi fira da su, mun yi magana da su, kuma sun ce ke za su zaba. To masha Allah. Ina son ki ci gaba da zama da su. In kuma akwai wani abin in ya taso daga baya ki kira ni. To shikenan ba matsala. Dama zuwa na gaya miki, wani ya siya min sabon mota. To, ita ce waccan kenan. Ita ce. Masha Allah, congratulations. Shine dama ya ce zai kawo mana mai koyon mota. Shi ne ce muna da wanda ke koya mana a gida. Kina nufin dai Yawala kenan. Anya Yawala zai samu lokaci kuwa? Mommy, shi da kanshi fa yace in zo in roƙe ki ara mana shi. Shikenan. Yawale. Yawale. Lokita a mota mai da ta AVM Adnan mijin Rayya ya siya mata mota tata ta kanta take so mata. Hello? Kai ne da kai mata saƙon da ka umarce ni in kai mata. Yawwa. To me ka fahimta bayan ta karɓi saƙon? Na fahimci ta yi farin ciki sosai don ta ce ma idan ta koma gida za ta sa yariya ta kira ka domin ta yi maka godiya. Kai da kyau wallahi. To amma ka ga alamun za a samu karɓuwa kuwa? Kwarai kuwa ranka daɗe. Nan gaba kaɗai idan ka bijiro mata da wata buƙatar ka insha Allah direct za ta je gaban gwamna ba tare da wata tantama ba. To na san yadda zan yi. Ina ganin mota za mu siya kamar ta 3 miliyan aika mata. Lalle Yawale. Yanzu har ni zan ce maka ga abin da nake so ka yi ka ce min ba za ka yi ba kiri-kiri ka kalli idona. Adiya. Tana gani. Ta dai ta aulu ne ta yau da ne kuma a dawo ta yin da mayalanta. Lallai Yawale, wuyanka ya isa yanka. Wato Hajiya tana faɗa kana faɗa ko? Rabu da shi. Shikenan. Ban mu kullum mota ta tun da dai ban isa in saka abu kai ba ni. Adiya. Ni ban taɓa na tuka wannan mota ba. Ka ban mu kullum mota na ce. Me amfanin to in ce kai abu ka ce ba za ka yi ba. Za ka bata dan makullin motan ko ba za ka bata ba? Ka gaje ka kira mu Murtala. Ka ce yazo zai kai ni unguwa. Okay. Ba ni makullin mota na garan canza wani wanda zan ce masa yayi abin da nake so yayi a lokacin da nake so ba kai ba. Ban makulli na. Adiya ta yakule. Yakule. Ina neman afuwa. Na yi kulkule dan jalanta Allah. Ba Assalamu alaikum. Alhaji. Dan Allah kai haƙuri kar ki damu wannan a cikin zuciyarka. Wato tamkar a kama bayi ne. A koma gefe ana sarrafa su yadda ake so. Abinda auta baita yake so ya da mu kenan. Gaskiya dai nema wannan abin ya daɗe yana damuna. To idan ban da rainin hankali, me yasa ana batun siyasa zai ce sai an haɗa aure tsakanin Salma da wannan takadarin ɗan nashi Tajuddin? Ina dalili. To amma Alhaji duk da haka haƙuri zami. Ka daina ɗaga hankalinka. Ka sauko daga wannan fushin ka kwantar da hankalinka.
aini tun da na ɗauki Audu Makama mutumin da ba kowan kowa ba ne, muka taimaka mishi muka rene shi a siyasa ya zama abin da ya zama, ya juya baya ya ci amanar mu, to wallahi na san kowa ma zai iya cin amanar mu, auta baitan ma zai iya cin amanar mu. Ha, to kuma me ka magana auta baita ya ci amanar mu? Ta ina auta baita zai iya cin wani amanar mu? In ban da ke yana neman 'yan majalisa kashi 2 a cikin 3, yana neman kwamishinoni da sauransu. To me kike tunanin zai yi idan ya nemi ya juya ki, ya ga ba za ki juyi ya sami yadda yake so ba, zai iya amfani da waɗannan 'yan majalisa ya tsige ki, sai ya kawo Yakubu Liman ya sashi, kin ga shi kenan ya buɗa wa ɗansa hanya. Tabdija, ai ni sai yanzu na fahimci ma inda ya dosa. Ai ni zan yi duk yadda zan yi mutsirar kimar mu, ba zan bari wani ya wulakanta ba, zan yi wani abu a kan shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma kowa zai yi mamakin irin yadda zan yi da kowa ma. Shi yasa nake alfahari da kai. Layya, na to faɗa mata mota ta hankali. In da ka hu mota da ki nutu a tato. Ta hau titi, in ka hau titi ba ruwanki da kowa. Tana ji? Da falko. Wannan ti ne. Falko. Ta ti kunna ta. Kin da ta tati. To wannan kin ga ta kata. Bulti ne. Wannan kuma na gefe. Ti da ataka mota ta. In ta ka ta bulti haka. Kafin ki ta giya. Yake duk da ambula kata kin gani kika tawo giya kika dawo kin ga ta addi titana to doti ko dangal wa wannan take ti yawa tana take yau ta tabilci to ta diya di yawa to kina taka hankali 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 ta kabirti Wai ku kana ganin abin da nake gani? Na gani.
kaga mutumin ya gama haɗa wutar da ƙasa-ƙasa da murya. Na gaya mutumin nan fa ana fita da shi. So me yasa ma wai ka bar shi fita? Me yasa na bar shi ya fita? Kai ba ta gaban ka ya zo ya huce ba? Me yasa baka hana shi ya huce ba? Ok, sai ni gani agogo sarkin aiki kenan. Gidi, safiya kwalliya, rana kwalliya, dare kwalliya, my daughter. Mun ba fa kwalliya nake yi ba. Kawai ina goge fuska ta ne. Kin san bai da za a yi bacci da makeup kuma in yi night routine ina. Sabuwa da zan duba. Faruwa ne? Zuwa ke naukin ne haka da ƙarfi. Wani irin baƙi kuma da irin wannan nok ɗin? Maman Kairiya, Kairat, kar wacce ta yi kwakwaran motsi. Yan fashi da makami ne suka zo mana. Alhaji, ina za ka je? To ai guri na suka zo gara in je in ci da wacce suka zo. Dad, come back. Mom. Mu je wardrobe. Ba za ka bude ba? Your Excellency, kan cikin dare haka Your Excellency? Makama. Sa. Ina kuɗi na suke. Wallahi tallahi sa na riga na gaya maka tun kwanaki kudin nan sun kare sa tun zaman da muke da. Makama ba na zo jin tatsuniya bane. Ina kuɗi na suke. Sa ina riga na gaya maka kudin nan sun riga sun kare wallahi. Kai ku casa min shi ko zai fito min da kuɗin. Dan Allah dan annabi ku bari la ilaha illallah. Wai Allah na wai Allah na shiga uku. Your Excellency wallahi ba mu kuɗin nan. Wai Allah na shiga uku wai Allah na. Wai Allah na wai Allah na shiga uku. Your Excellency wallahi ba. Excellency. Sanata Makama. Sa, Excellency. Listen, saurare. Okay, sir. Idan baka gaya min inda kuɗin nan suke ba, zan sa waɗannan mutanen su fasa min kanka yanzu. Wallahi tallahi Your Excellency. Kamar yadda na gaya maka nan. Wallahi tallahi Excellency kuɗin nan sun kare. Wallahi Excellency. Sanata. Sa. Wannan bindigar ba bindigar roba ba ce ta gaske ce. In baka gaya min inda kuɗi na yake ba, zan fasa ma kai. Wallahi. Excellency, wallahi inda akwai kuɗin na Excellency. Ba zan ce maka ba zan sha wannan abun ba sa. Kai, ban yadda da abin da wannan mutumin yake faɗa ba. Ku je ku duba duk gidan nan, ku duba ko ina, duk inda ya ɓoye kuɗin in kun gani ku fito min da su. Maza ku je ku duba. Kar kai motsi. Ina suke? Ya Excellency a duba nan kwa. Kai, yi amfani da mukulla nan ka buɗe mun wajen.
ranka daɗe babu komai a ciki dala ɗaya ce kawai a ciki duba ɗayan shi ma ba komai a ciki wallahi tallahi kudin nan wanda sun riga sun kare tuntuni ya salansi zona ta ku fasa min kanshi hawa ya salansi ya za ka yi haka ranka ya rade ya salansi ya za ka yi haka hawa ranka ya rade bawa ya kake ƙoƙarin ƙara laifi a kan laifin da ke kanka kana ƙoƙarin kauce rijejeniya da ke tsakaninmu da kai wai har yanzu baka yarda zan iya karɓo maka kuɗaɗenka daga hannun Audu Makama ba.